Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan shiri namu mai albarka. Kamar yadda muka saba, zan faɗi kalma sau biyu sannan sai in faɗi fassararta. He gave it to the man. He gave it to the man. Ya bayar da ita ga mutumin. He gave it to him. Ya bayar da ita ga shi. He gave it to him. Ya bayar da ita ga shi. It is in the man's hand now. It is in the man's hands now. Yanzu tana hannun mutumin. It is in the man's hand now. Yanzu tana hannun mutumin. The man will give his heart to the woman. The man will give his heart to the woman. Yanzu mutumin zai bayar da hulashi ga matan. The man will give his heart to the woman. Yanzu mutumin zai bayar da hulashi ga matan. He is giving his heart to the woman. Yana bayar da hulashi ga matan. He is giving his heart to the woman. Yana bayar da hulashi ga matan. He gave it to the woman. Ya bayar da ita ga matan. He gave it to the woman. Ya bayar da ita ga matan. He gave it to her. Ya bayar da ita ga ita. Ya bata. He gave it to her. Ya bata. It is in the woman's hand now. It is in the woman's hand now. Yanzu tana hannuwan matar. To alhamdulillah, ya nan muka kawo ƙarshen shirin namu na yau. Kada ku manta ku subscribe.